Warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna gaisuwa irin na addinin musulunci. Jama'a masha Allah. So za mu yi bayani akan tumankada. Shi tumankadan nan ba kuma ba, bayanin da za a kansa ma ɓangare ne na sanyi. Na ɓangare na sanyi ana samun shi a zuwa ebe shi. Idan aka ebe shi sai a samu barkono. Barkono dai wanda aka sani, ko tsidahu ko kuma hanya dai barkono mai kyau. Amma barkonon yana da adadi. Menene adadinsa? Ƙwaya 100 ake samu. Idan aka samu ƙwaya 100 za a zo a ebi shi wannan ganye sosai. Kamar misali haka, kuna gani za a zo a ɗiba haka. Za a zo a ebi haka ganyen. Za a ebe shi haka. Aka ɗiba, kuna dai gani ana ɗiba haka kamar yadda ake ɗiba shi haka. Tumankadan to haka za a zo a tara su. Idan suka taru sai a zo a samu shi wannan barkono. Idan aka samu wannan barkono sai a zo a abun nan nasu, sai a daka su, ko ka tafasa shi ko kuma ka daka ka shanya ya bushe tumankadan. Sai a abun nan nashi, sai a abun nan nashi. Idan aka daka sai a zo a jiƙa. In ka daka shi sai ka zo ka jiƙa shi, ka samu ruwa daidai yanda za ka riƙa sha. Ruwa dai na sha sosai, ko a wani kwano ko a wani buta ko a wani babban waje ko randa daidai haka za a sa ruwa sosai a samu barkono ƙwaya 100. Idan aka samu barkono ƙwaya 100 nan sai a zo a sa barkonon a ciki sai a jiƙa a bar shi ya kwana. Idan aka bar shi ya kwana sai a ɗauko shi sai a riƙa sha. Sai a ɗauko shi a riƙa sha. To da izinin Allah, in dai sanyi ne, ko na fadama ne, ko na kan tudu ne, ko na ɓangare na kayan sanyi, ko kasu ƙanƙara, ko ƙanƙara kake yawan sha ya ma yawa, ko lamoniya ne, lamoniya ka san shi ma sanyi ne, yawan shan ƙanƙara kayan sanyi anyhow shi yake kawo lamoniya. To da izinin Allah, in dai sanyi ne, in dai sanyi ne, to in Allah ya yarda in sha Allahu aka yi wannan tumankada aka ebo sa aka zo aka haɗa shi kamar yadda aka faɗa muku, to da izinin Allah za a samu waraka na wannan sanyi. In Allah ya yarda za a fitsarar da shi, za a fitsarar da shi gaba ɗaya. Za a fitsarar da shi in sha Allahu. Da izinin Allah za a fitsarar da shi. To Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba ku ikon aikatawa. Jama'a a riƙa taimakawa da Allah, ana aikata duk abin da aka faɗa. An ce wai rashin sani shi yake kawo abun nan. Duk abu in ba tambaya, rashin tambaya ciwo ne. Ita tambaya ita ce mabuɗi. Tambaya tana kawo haske, tana kawo ilhama. Amma in ba tambaya a ko da yaushe ba za ka san komai ba. Abubuwa magani a gonan yaro za ka taka, ka cire, ka girbe ba ka sani ba. To da izinin Allah maybe idan ana wannan tambaya za a samu sauƙi. To jama'a da Allah a riƙa taimaka mana da comment, sharing domin 'yan uwa su amfana. A yi mana salati a comment section. Da izinin Allah. Mun gode ƙwarai. Allah ya ba ku damar bibiyan mu.